ke koya bari na zayyana, bakinka zai ta zuba yana bayyana sakon da zuci ta killace dan uwa. To ko ta karba ko zattin kwarai, ko dama ko hagu ne ka ji da kyau sarai, sai zuciya ta gamsu da abun kwarai, sai so ya ƙara hawa kunanar kuwa. Kowa yana azama yana himmata, burin saran mai son sa zai faranta, daga nan akwai abin da ya kamata, mai so ya lura kwarai yana faruwa. Kewar zukata biyu akwai damuwa, sai ka rage kulawa kaɗan ɗan uwa, ko ta rage tabbas yana faruwa. Indai masoya biyu suna hanzari, wataran a kwana a tashi kai nazari, to lokacin matsala take faruwa. In ka so aka so ka maza an kare, ma'ana ƙaunar da ka ketare, ƙaunar da kake mata ɗan karkare, sai ka ga kawai lamarin yana saituwa. Daga ran da bebi ta gane in ba ita, ka shiga cikin matsala mara mafita, ita sai ta ja ka kasa ta gefen kwata, ta gane in ka rasa ta fara rayuwa.